Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma kowa fatan alkhairi, ina fatan kowa dai na cikin ƙoshin lafiya. Muna godiya jama'a sosai sosai da irin kallon bidiyoyinmu da ake yi da saƙonni da ake turo mana na fatan alkhairi. Wallahi muna godiya sosai sosai. Sai na ce muna da wata 'yan muhawara da Allah kamar tsakanin kamar 'yan tarayya da 'yan RDR canji, MNSJ da jamhuriya gaba ɗaya duka. Muke so mu yi ma wata muhawara hakan ga mu kira kowa mu bashi kamar ya faɗa mana kamar in jam'iyyar ta zo bisa kan mulki menene za ta yi da irin cin amana da 'yan MNSJ suka yi da wani waye. To shine muke so da Allah in akwai ɗan tarayya wagga bidiyo za mu ɗora lamba. Kenan bisa comment kin da za mu yi zai iya rubuto mana kamar lambar shi bisa comment ko kuma ya ɗauki lambar mu ya taɓo mu ɗan tarayya muke nema da Allah. Kamar muna so mu yi muhawara ne kenan bai kamata a ce a yi muhawara babu ɗan tarayya kenan ba a yi adalci ba. Kowace jam'iyya ya kamata a kira ta a ba ta dama ta faɗi abubuwan da za ta iya faɗi ta kare kanta ga talakawa. Mu muna yin abin ga saboda talakawa ne muke mu waye musu kai. Mai yiwuwa ita ma tarayya abubuwan da take tana yi ne tana so ta yi tsakaninta da Allah ne. Kenan wani dole ne wani sai ka tsaya ka waye mishi kai kan al'amari sannan ne zai iya ganewa. Kenan muna so dan Allah in akwai ɗan tarayya ya rubuto mana lambar shi bisa comment bisa wagga bidiyo da zamu yi wa da Allah ya rubuto mana Ismail Muhammad mu taɓo shi mu kiraye shi domin mu samu a Ismail yi Abubakar. wagga muhawara tare da shi. Abubakar. Kenan a ba kowa dama ya faɗi albarkacin bakin shi zo ya Yaya kare kake a inda kake da dama dai akwai ko? muna da mutane sosai da 'yan MNSJ lafiya su lau ma ya muna wurinka. buƙatar su shigo Wallahi cikin wannan alhamdulillah. tsari. Muna so kowa ne kowa da kowa mu Kana taɓa magana nan da ya mai kamata a yi kujerar abu babu tsakar wani gida. ba kenan an yi ba a yi adalci ba kan nan. Kujerar Muna tsakar gida godiya ko? sosai sosai Eh. Allah sai mun ji daga gare ku muna so mu yi wa muhawara ne Ina jin ka. game da a Aiwa, buɗe ma kowa kai a waye mishi kai. akan game Kowa da 'yan tarayya su zo ta al'amarin faɗa mana zaɓe namu na abin da siyasar ta yi Nijar kuma za mu abubuwan da muhawara take shirin akan yi nan gaba. abin Ita da ma ya dai shafi RDR canji muna so mutanen su al'amarinmu na muna da zaɓen mu sunan namu na yawa suna da Nijar. dama su kowa zuwa ce zai iya kare ta. Akwai mutane da dama kenan ya kamata 'yan tarayya su Akan ma kamar su ku ba da jam'iyyar gudunmawarsu. ku Sai na ji daga gare ku muna godiya sosai wallahi daga kamar naku in ta zo mai menene za ku iya Jam'iyyar ma tsakar gida. talakawa namu na